Jama'a assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka, barkanmu da sake haɗuwa da ku a cikin wannan shiri namu, wanda muke karanto muku littafi mai suna Dahuwar mutum. Littafin shahararriyar marubuciya wato Khadija S. Muhammad matar J. Idan ba ku manta ba, na tsaya ne inda nake ba ku labarin. Ta buɗe ƙofar motar ta fita. Bayan ta fita sai ya ce mata, Sarauniya, baki bani lambar ba. Ta ce masa, da gaske nima ban san lambar tawa ba, miƙo min wayar taki. Lambarsa ya saka a cikin wayar haɗe da yin kira, sannan ya miƙa mata. Da kansa ya miƙa mata ledar take away ɗinta, sannan ya juya motarsa ya zuwa inda ya fito. To daga nan ne muka tsaya, yanzu kuma insha Allahu za mu ci gaba. Kafin mu ci gaba muna sanar da ma'abota sauraron wannan shiri namu kamar yadda muka saba a kowane shiri. Wannan waka mai suna bugun ruhi za mu saka link ɗinta a ƙarƙashin wannan bidiyo. Ga mai buƙatar ya sauke odiyon waƙan ko kuma ya saurare ta complete. Ku ci gaba da kasancewa da Algaita Media. Bismillahirrahmanirrahim. Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai muke fara dukkanin lamari. Allah muna roƙonka yadda muka fara lafiya, Allah ka sa mu gama lafiya. Allah ka raba mu da sharrin maƙiya da mahassada. Dahuwar mutum kashi na 56. Lokacin da Bilkisu ta shiga gidan, ƙofar ɗakin Hajiya takalman su Baba Haruna ne a wurin. Dalili kenan da ya sanya ta zamewa ya zuwa ɓangaren. Kanta a ƙasa ta gaishe da su suka amsa mata cikin kulawa. Tare da tambayarta ya jikinta gami kuma da karatun nata. Ta amsa musu da faɗin alhamdulillahi, lokaci ɗaya kuma tana sauraron Hajiya da ke faɗin uwa, ga dai kayan kenan da Binta ta sa aka ƙwace miki yau da yi an biya ki, banda na yi zagir-zagir da ba za su biya ki ba, ga sunan a zaune suna jina, ba ƙarya nake yi musu ba. Su duka ukun babu wanda ya ce komai, Hajiya kaka ta ɗora da faɗin, to ni dai kin san a maganar aure a nan ake samuna. Tunda sun biya ki kayanki to sai ki fitar da miji, babu ɗan jarabar da zai ƙara yawo da ni a unguwa a kanki, ehe. Na kuma faɗa wa iyayenki, sun kuma nema miki alfarma akan abarki ki gama jarabawa. Na yarda akan abarki ki gama jarabawar, ki sauri ki gama wannan jarabawar domin ni na riga na gama gajiya da wannan jarabawar taku. Ni tuni na gama gajiya da maganar jarabawar nan. Motsi kaɗan a ce jarabawa muke, ai za mu fara jarabawa. Mun kusa gama jarabawa, sai mun gama jarabawa, abu kullum kamar hanyar ɗaka. Ni dai gaskiya na gaji, ba kukana ba uwar kishiya ta mutu. Daga ke har ita kanta Aminatun, na gaji da ganin ku kuna gantali da sunan makaranta. Ba Bilkisu kawai ba, hatta su kansu su Baba Haruna, babu wanda ya ce uffa. Hajiya ta dakata da maganarta tare da rufewa da faɗin, ki je Maryama ta zo, yau ta tuno da ni. Dama kamar jira take yi, Bilkisu ta miƙe jiki a mace, tare da buɗe ƙofar ɗakin wanda ya daidai da shigowar Aliyu. Daga yanayin da ta kalli fuskarsa sai ta tabbatar da cewa lallai akwai magana. Hakan ne ya sa ta ita ma ta yi saurin ɓata rai, tamkar wani abu na damunta. Daidai lokacin da take sauka daga step ɗin interest ɗin, shawara take yi akan ta gaishe shi ko kuma ta share shi. Har sai sun shiga falo ta gaishe shi domin ta san idan har akwai bakuwar fuska zai amsa gaisuwar tata kuma ba zai ce mata komai ba. Zo nan ya faɗa daidai lokacin da yake tsayawa idanuwansa kuma akan ledar da take hannunta. Sai a wannan lokacin ne gabanta ya wata iriyar muguwar faɗuwa sannan kuma zuciyarta ta tsinke. Amma ta yi ƙoƙari ba ta nuna hakan akan fuskarta ba. Har ta ƙaraso inda yake ta ɗan tsaya daga nesa da shi kaɗan. Harɗe hannayensa ya yi a kan ƙirjinsa, ya tsira mata idanu yana kallanta. Wannan dalilin ne ya sanya ta daburcewa. Duk da bai yi magana ba, amma ta san abin da yake nufi. Hakan ne ya tilasta mata har ta fara yin in'ina. Sai dai kafin ta faɗi komai, ƙofar mama ta buɗe. Inna maman Sef ce suka fito tare da mama. Nan take Bilkisu ta rikice. Dama so take ta ce masa gidan su Sef ta je. Abin da bata sani ba shine tun lokacin da Aliyu ya je makaranta bai same ta ba, kai tsaye gidan su Sef ɗin ya nufa. Yaron da ya aika zuwa cikin gidan ne ya shaida masa cewa gidan babu kowa. Tsayawa ta yi ta zuba masa idanu cike da alamun rashin gaskiya. Ƙarasowar su Inna gurin ne ya ba ta damar saɓewa bayan ta gaishe da su. A falo ta ci karo da Gwaggo Maryam kamar yadda suke kiranta.
Zubewa ta yi ta fara gayar da ita cike da murna da mararin ganinta da farin ciki. Muna ƙara tunasar da ku kada ku manta, ku danna mana subscribe akan Algaita Media TV a tashar mu ta YouTube ko kuma farin ciki Hausa Novel domin ci gaba da samun waɗannan labarai masu daɗi. Ku yi mana comment da liking da kuma sharing. Ita ɗin ma amsa gaisuwar ta take yi cike da fara'a sannan kuma gami da tambayar ta labarin makaranta. Bayan sun gama gaisawa, sai da ta ɓata 'yan mintuna kafin ta miƙe ta shiga zuwa ɗakin nasu. Natu ce kwance da wayarta a hannu tana latsawa. Shigowar Bilkisu ne ya sanya Natun ta miƙe zaune. Bilkisu ta jefa wa Natu ledar da take hannunta a lokacin da take amsa gaisuwarta. Natu ta shiga zaro abin da ke cikin ledar tana faɗin kai yayarmu. Kifi ne fa wallahi irin wanda ake yi wa haɗin nan da Irish. Hala yaya Ali ne ya baki. Girgiza kai Bilkisu ta yi alamar a'a. Shiru Natu ta yi tana kallonta sannan daga bisani ta tambaye ta. To waye ya baki? Bilkisu ta yi shiru tamkar ba za ta bata amsa ba. Har ma sai da Natun ta fitar da ran cewa Bilkisun za ta bata amsa. Kafin daga bisani sai ta ce mata, baban anti Samira ne. Cikin rashin fahimta Natu ta ce mata, wace ce kuma haka? Matar yaya Ali. Bilkisu ta bata amsa. Cike da mamaki Natu ta zaro idanu tare da tambayar ta, me kike faɗi ne? Shin kunne na ya ji da kyau kuwa abin da kike cewa? Ai na haɗu da shi kusan sama da shekaru 2, kawai dai ya yi tafiya ne. Bilkisu ta faɗi maganar a daidai lokacin da take cire kayan jikinta. Kawai Natu ta faɗa a daidai lokacin da take mayar da kifin tana nannaɗe shi kamar yadda ta same shi. Wai me Bilkisu ta yi tambayar bayan ta zauna a kan katifar tasu jikinta ɗaure da tawul. Wallahi ba ruwana, ke wannan 'yar jarabar matar cewar Natu ta faɗa tana nuna Bilkisu da hannu. Ni kuwa zuciyata na ce min in amince da shi. Dawa, Natu ta yi saurin tambaya, da shi ɗin mana Bilkisu ta ba ta amsa. Ganin Natu tana kallonta ba tare da ta ba ta amsa ba ya sanya Samirar ta ɗora da cewa, ba shi da wani ba da rekod fa. Taɓe baki Natu ta yi ta ce, yake kuwa me zai haɗa ki hanya da irin su Samira? Iri-irin su Samira ko na dawa ne, aiki fita batunsa kawai. Shiru Bilkisu ta yi cikin tunani, ita kanta ba wani son shi take yi sosai ba, amma dai idan har aka bincika ba shi da wata matsala, to tana iya aurensa. Ko ba komai ta sami sa'idar surutun Hajiya Kaka. Maganar Natu ce ta katse mata tunanin da take yi. Matan shi 2 fa yayarmu, ga kuma yara duk 'yan rashin kunya. Amma ya ce ba zai haɗa mu gida ɗaya ba ai. To da ɗan sauƙi kaɗan, amma kin sani cewa mama ba za ta amince ba. Ya kamata tun wuri ki san da wannan. Kafin Bilkisu ta kai gaba ta ansa, mama ta turo ƙofar, kai tsaye idanunta ya sauka a kan ledar da take gaban Natu. Ki je in ji Hajiya, mama ta faɗa. Har ya zuwa lokacin mama tana yi wa ledar kallon tuhuma. Dama su tuni suka sha jinin jikinsu domin tun shigowar mama ko motsi mai ƙarfi ba sa iyawa. Wannan dalili ne ya tabbatar mata da cewa ba Aliyu bane ya kawo abin da yake cikin ledar da take gaban Natu. Mama har ta kama kofar handil ɗin za ta buɗe ta fita. Ta juyo, haɗe da jefa musu tambayar da su kansu ba sa santa. Waye ya kawo wannan ɗin? Tare duk su biyu suka kalli junansu a lokaci guda kuma kowace ta sunkuyar da kanta ya zuwa ƙasa. Ba amsa ne, Natu ta kuma kallon Bilkisu. A wannan karan kan Bilkisu a ƙasa yake. Ita ma Natun sai ta mayar da kanta ƙasa ba tare da ta ce komai ba. Ficewa mama ta yi daga ɗakin, don ta san Natu ba za ta ce komai ba tare da amincewar Bilkisu ba. Lokaci ɗaya kuma suka ɗago suka kalli junansu. Natu ce ta fara magana, ko a faɗa mata, ni ma har yanzu ban sani ba. Bilkisu ta amsa mata a lokaci ɗaya kuma tana cizon ƙaramin ɗan yatsanta a hankali. Kawai ina ganin a faɗa mata yayarmu. Idan kina ganin hakan shine yafi, kawai ki gaya mata. Rufe bakinta ke da wuya Natu ta fara harhaɗa komai ta mayar da shi a cikin leda. Bilkisu kuwa dogon hijabi ta sa har ƙasa saboda tawul ɗin da yake jikinta.
Tare suka fito Natu ta nufi ɗakin mama, ita kuma Bilkisu ta nufi ɗakin Hajiya. Kasancewar ƙofar ɗakin a buɗe ne, tana jiyo muryoyinsu suna fira da su da Gwaggo Maryam da kuma Yaya Ahmad. Kan tirisita ɗin da Yaya Ahmad yake zaune, Bilkisu ta zauna. Cewa na yi a kirawo ki zo ki ga kayanki, cewar Hajiya kaka ta faɗa tana kallon Bilkisu. Hajiya, aini da baki matsa ba. Rike da haɓa Hajiya take kallon Bilkisu ta ce, Maryam kin ji ko? Ai dama abin arziki baya kyau da kare. Idan ba haka ba, ai godiya ya kamata uwa ta yi min. Kin ji ta bi bayan uwarta ko? Ita ma uwarta ta abin da ta ce kenan. Ni sai a bani ai in kai gidan su budurwata ko Gwaggo, cewar Ahmad ya faɗa yana kallon Gwaggo Maryam. A maimakon Gwaggo Maryam ta yi magana, Hajiya ce ta yi carab da faɗin. Kai ni rufa min baki da kayan takaici, barkar shege. Kai idan ba 'yar banza ba, wace ce za ta soka? Baka da komai sai aikin bin yawon filayen ƙwallo. Kowane filin ƙwallo ka san shi. Idan dai har filin ƙwallo a garin nan yake, to ka san shi. Sunayen 'yan ƙwallo kuwa ka haddace su kaf. Tamkar kai ne ka raɗa masu ko? Yau kam tun misalin karfe 7 na safe Bilkisu ta gudu makaranta ba tare da ta tsaya jiran Aliyu ba. Dan ko da wasa ba ta son hanyar su ta haɗu. Shi yasa ma tana gama ɗaukar darasi ba tare da ta jira zai zo ko ba zai zo ba. Ta yi sauri ta tahowarta gida. Da kimanin karfe 2:30 ta sauka daga kan keke napep ɗin. Kai tsaye ɗakin mama ta nufa, tura ƙofar tata ya yi daidai da jan birkinta inda ta tsaya cak, ta zuba masa idanu tana kallon shi. Kwance yake a rigingine a kan kujera tirisita, hannayensa naɗe a kan ƙirjinsa, ƙafafuwansa sanye da baƙar safa, idanunsa limshe tamkar dai mai bacci. Ƙasa ta kalla, kofi ne a ƙasan ajiye da kuma cokali, ga dukkanin alamu dai fura ya gama sha. Cikin sanda ta juya da nufin fita, buɗe idanunsa ne ya dakatar da ita. Yadda idanun nasa suka yi jajir, ya tabbatar mata da cewa bacci yake yi sosai. Kallon 'yan sakanni ya yi mata ya kuma sake limshe idanunsa tare da juyawa ya gyara kwanciyarsa. To jama'a, duka kuma a nan za mu dakata, sai kuma idan Allah ya kai mu mun zagayo inda za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labari. Ku ci gaba da kasancewa da Algaita Media TV tare da sabuwar tashar mu mai suna farin ciki Hausa Novel. Mun gode da goyon bayan da kuke bamu. Allah ne ke saka wa bawansa, ki bani maganin ciwon zuciya ya barsa, babu wanda ke yin so wanda yau ya